ita amarya sai ta dan sharrafa wajen da karatun Qur'ani in mun gama insha Allah. Iyayenmu da Allah ina fatan za ku ba mu hankali saboda yanzu muna gwagwarmaya ne, mu muna yi shedan shi ma zai yi nashi, mu mai namu shi ma yi nashi, don haka zai ja hankalin wasu yanzu mu kuma wasu hankalinsu ya yi gumu. Don girman Allah don manzan Allah a tattara hankali a ɗan saurara, lokacin namu ba dogo ba ne, takaitacce ne. Farko abin da ya shafi aure masu yama aiki, Allah madaukakin sarki ya faɗi darajojin shi kamar inda yake ce mana wa ankihul ayama minkum was-salihin min ibadikum wa ima'ikum, da faɗin shi subhanahu inda yake cewa wal yasta'fifu alladhina la yajiduna nikahan, da fankihu ma taba lakum min an-nisa'i mathna wa thulatha wa ruba'a. يا إني يكتو يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء. أتقيتلي الله يا فدي أبوه واد سك شافي أوري ما سجلنا لما كوما يد الشباب صلى الله عليه وسلم يجاهد كلم الأمة يا معشر الشباب من استطاع منكم الباءة فليتزوج. يا قوة نندا واتو النبي يكرا متاسا دماتا دمزا دكا wadda duk ya samu wata dama meye dama, an samu bayanai masu yawa da suke nuna meye dama daga manzon Allah, to yayi aure kan umarni ne. Ya faɗi sirrin auren aghaddu lil basar wa ahsanu lil fard. Sirrin yana kange gana ne daga ganin haram, yana kuma zama garkuwa ga mutum daga aikata zina idan daman ba halin shi bane. So da idan mutum ya mai da zina ɗabi'a, to da ko auren mata nawa zai yi da kwarkwara sai ya je ya yi zina, wanda har yanzu ma al'ummar mutane ba su san hatsarin zina ba. Allah wallahi hatsarinta girman shi ya isa in ji manzon Allah. Za ga yanzu yarinya karama, yaro karami sun yi zina. Wallahi annabi Musa alaihi salatu wassalam, annabin Allah ne aiko, ya tafi da rindina mutum 200,000 za a je yaƙi cikin wannan gari da Allah ya ba mu labari, ya qawmi udkhulul ardha al-muqaddasata allati kataba Allahu lakum wa la tartadu ala adbarikum fatanqalibu khasirin. Wannan alƙarya sun ta sa annabi Musa suka shiga, sun taho da kwarjini, ana ruguza kafirai, ana karkashe su, amma abin da ake fata yanzu shine ana so a yadda za a yi a karya rundunar annabi Musa. An rasa yadda za a yi. Wallahi lako ɗaya wani malami ya ba su, wannan wanda ake cewa Bil'am dan Ba'ura, ko Bil'am shegen kai. Bil'am malami ne da Allah ya bashi sanin ismul a'zam, sunan da yanzu kana kiran Allah, Allah zai karba. Sai aka ce Bil'am ya zani da su mu ci galaba, wai fa kafirai suka biya shi kuɗi, inda zaka san sharrin kuɗi, suka ba shi kuɗi aka ce ya zami mu ci galaba akan mutanen ku musulmai. Da yake sa karai ne, banza ne, sai ya bada lagu, sai ce ga hanyar da za ku yi ku ci nasara. Dan Allah a tara hankali, ga hanyar da za a bi a yi nasara. Wacce ce? Ya ce gata, ku tura mata kawai, ku tura mata cikin rundunar. In dai an samu wani ya yi zina, wallahi an gama shi kenan. Aka tura mata suka caɗa ado da kwalliya, suka fesa turarika, suna shiga rundunar ta annabi Musa. Sai su kuma kin san tun da namiji kana ganin ka nisanci matanka, iyalinka, kayi nesa da gari. Kun san da yadda ake fita yaƙi a tafi a yi wani yaƙin ma sai wata 5 ba a dawo ba. To sun yi nisa da iyali, wannan nisan da suka yi da iyali ya sa jin wannan ƙamshi
shi yasa ai kaga manzon Allah ya ce mai manzon Allah ya ce mana sai ya ce mata su daure kasarin yawan sa turare mai kamshi matan aure nake ne saboda me sharri shi yanzu nan wani da ya ji shi kenan hankali sai ya tashi shi kenan suka shigo cikin tantina sai ka ji ana ke kuma da yadda za mu dan biya ki wallahi malam ana yin zina ɗaya wani ma ya yi ta biyu shi kenan sai ga shi a rana ɗaya sai da aka kashe mutum 40,000 a rundunar annabi Musa an yi nasara saboda wannan zinar da aka yi guda biyu kaɗai wallahi malam da an rasa yadda za a iya fasa rundunar amma daga wannan kuskuren shi kenan masoya ku dawo ne ina sani duk akan aure nake magana duka akai shi ne idan muka zo manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ai kaga ya ce mana ala inna dunya hulwatun khadiratun ku saurara in ji annabi yace lalle duniya abu ce mai zaki in ka dandane ta tana da yaudara khadiratun koriya ce a bar sha'awa sai ce me sai ce wa inna Allah mustakhlifukum fiha kuma Allah ne ba ku dama ku ji daɗi a cikin duniya fa yanzura kaifa ta'malun Allah zai ga ya za ku in kun shiga duniya ya za ku in ya ba ku jin daɗi yanzu dai da sahabi ne za ka same shi da riga guda ɗaya tak wani sahabin da shi da matar shi ce ma suke ya ake ta suke shiyarin ɗin riga ɗaya wallahi wani sahabin mai kudin gaske ne zaka samu gari da kaya kala 10 kala 6 kala 7 kala 4 amma sai annabi ya ce to ina gaya muku Allah zai ba ku wadata ku ji ne da kyau masoyi annabi dan Allah iyayen mu kar su gaisa sun zo dan annabi amma ba dan ni ba dan annabi saboda kar a ja hankali ku yi hakuri dan manzon Allah lokacin ba kaɗan ne ku ji da kyau masoyi annabi a wannan lokacin annabi ya ce fattakun duniya sai ya gaya mana abu na farko ya ce to don haka in Allah ya ba ku duniya to fa ku ji tsoron duniya a ji tsoronta sai ce wattakun nisa a kuma ku ji tsoron mata me yasa annabi ya ce haka fa inna awwala fitnati bani isra'ila kanat fi nisa yace da mun jarabawa farko da Allah ya fara jarraba banu Isra'ila ba su cinye ba akan mata to ita ce wannan mata suka shiga lokaci guda an yi nasara a kansu to ko yanzu in ana so a ci galaba akan wani mutum an ƙi yin nasara akan shi ki kula wallahi ana haɗa shi da mace da yayi zina an gama da shi wannan zai nuna maka sharrin da zina take ciki kuma da manzon Allah ba ku ji da kyau manzon Allah mana in ya faɗa abu yana faruwa ko ba zai faru ba ko ba kamsa iyaye na manzon Allah in ya ce za a yi kaza yana faruwa ko ba zai faru ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan aka shiga wuta Allah ya tsare mu daga ita in aka faɗa wuta ya ce yajidu ahlun nari rihan muntinatan yan wuta ana tsaka da yi musu azaba suna ta kururuwa annabi ya ce sai su jiyo wani wari ya taso mai ɗoyi da amami annabi ya ce ashaddu alaihim minan nar shi wannan warin ya ba wutar ma'ana ya fi azabar da ake musu azaba ma'ana ya fi wutar da take kona su bala'i sun fi so a ɗauke wannan warin su ci gaba da jin azabar kawai sahabban manzon Allah suka ce ya rasulullahi wannan wani irin wari ne da ya fi wuta azaba annabi ya ce sai ɗan wutan su ce ya rab ma hadhihi rihul muntina wannan wani irin wari ne mai konawa ya ce hadhihi rihu furuji zuna Allah kai wani tsari dan manzon Allah annabi ya ce sai mala'ika maliku mai tsaron wuta ya ce Allah ku yi mana shiru wannan warin gaban ma'ana warin gaban mazinata ne da suka yi zina a duniya to warin ne
ake tuttuɓowa ana wanke wannan zinace-zinace ake wanke musu. Amma yanzu kaga bala'i yayi bala'i, mai aure da zaka ga namiji yayi zina yana da aure, mace ta yi zina tana da aure, kuma kaga mutum ba abin da ya damai lafiyar shi kalau. To amma idan ka ɓoye wa mutane ba za ka ɓoye wa, yana nan yana kallon ka, kuma sunanta yau da tutolas sarayar. Allah ki sunan da ya bata kine ciyar ranar tona asiri. Dan manzan Allah ka tsare mu daga abin da za mu yi na da na sani ake. Sannan yi daga ni sai wanda muka yi abu. To an go kuma ran da Allah zai ce iqra kitabaka kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba. Allah ce kai me nan gaban ka ce Allah littafi ne, to dauki karantu gaba ɗaya ayyukan da kai a duniya, ka karanta gaban kowa yana kallon ka, kana ni ne nai kaza nai kaza, ga mala'iku a gefen ka da dumaduman guduma. In ka zo zaka buɗe wata aika sai kai shiru, wai dan kakkace kunya su ce kai ba kai ba ni ne, to ci gaba da karanta. To ni ne kaza ni ne kaza ni ne kaza, a ce to kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba. Allah ya ce to maza ba wa kanka matsayi wuta ko aljanna, ma'ana da kanka Allah ya ce wari a wannan aikar da kai a ganin ka ina ya kamata ka je, da kanka za ka faɗi. Allah ka tsare mu. Shi yasa Allah ya ce mata yawmut tagabuni ko yawma yajma'ukum li yawmin jam'a, zalika yawmun, yace ranar da Allah zai tattara ku gaba ɗaya, sunanta ma yawmul jam'i, ranar da har kwari suna wajen, dabbobi mutan kowa ka sani yana wajen. Sai ce mata yawmut taghabun, rana ce ta fargajaji, ma'ana ranar da za ka rinka Allah ka taimaka ka mai da ni, wallahi ban san abin haka ne zama ba, ai to tun da haka abin yake Allah taimaka mai da ni zan gyara. Wane mace da na sani ƙeya a baya take, an wuce wannan matakin, an zo yanzu ba aiki ba ne, a karɓar sakamakon aiki. Allah ka sa ma'aikata alkhairi, Allah ka sa ma'aikata alkhairi. Abin da yake tsorata na masoya annabi yanzu, abin da da muna jin shi a Amerika ake, ya dawo Najeriya ko sai muke jin shi a nan kudu, a ce wani ya kashe uban shi a kudu, kai ta mamaki yanzu mutum zai kashe uban shi. Tafiya ta yi tafiya a Kano, an ce ma mutum ya yanka uwar shi mahaifi, ce subhanallah, a nan Kano abu ya matso kusa. To yau ga mu a cikin garin mu Kazaure, shekaran jiya da dare mutum ya daga jarkar fetur ya zazzage wa uban shi ya kyarta mai wuta. La ilaha illallah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Malam ba batu ake na ya cinna fetur da wuta akan wani makiyin shi da ya damai ba, a mahaifi fa ya sa fetur ya juye kuma ya kyarta mai wuta. La ilaha illallah sayyidina rasulullah. Malam wannan wace irin rayuwa ce? To dama annabi ya faɗa, ya ce za mu zo wani zamani da mutum mai imani zai rika cewa Allah ka maza ka ɗau raina da imani. Ta ai mun zo. To malam wata ai yanzu ita uwar da ta haifi wannan ɗan sai ta ji ina ma ba ta ma zo ba kwata-kwata duniya. Ya zama ɗana ne zai ƙona uban shi. La ilaha illallah. Kuma abin takaicin ba wai ya ga yana ta dukan uwar tashi bane, a'a wai laifin da ya mai, me yasa yana da kuɗi ya ƙi ya saka musu mara su samu kuɗin, wai akan kuɗi fa mala. Kai ba kai ka nemo ba, uban ka nemo ba, ruwanka da su, nashi ne shi ya ga dama, da bai baka ba kai ba ka fita ka nemo. Iyayenmu kyautatawa ku ce gare mu ƴaƴanku. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam addinin nan nashi ne ko nawaye? Nashi ne ko? To annabi ya ce mu ƴaƴa maza ku ji da kyau, wai ko da ɗan ke zai tada rigima nan gaba, in ji annabi a rinka cewa sallallahu alaihi wasallam da ladan da annabi ya ce ana samu. In ji shi ya ce duk sanda mu ƴaƴa maza muka balaga, mana da mun fara mafarki, kuna ji iyaye, da mun fara mafarki, annabi ya ce to iyayenmu ciyarwarmu ta sauka a kansu.
kawai sai dai in sun ga dama su kyautata. Mana duk abin da ya baka yanzu nan gaba to sadaka ne, amma kafin ka balaga to dole ne akan uba ya ciyar da kai. Amma annabi ya ce kana balaga to sunanta sadaka. So da haka zai iya ganin dama ya ce kai daga yau ka ƙara ɗiban abincin gida na fita kai nema, ya halatta kuma bai da laifi. Na biyu mace, annabi ya ce ita kuma ba za a daina ciyar da ita ba har sai ta yi aure, ita kuma in ji manzon Allah. Daga ran da ta aure to ita kuma ta tafi kan mijinta. Ya sa ma za ki ji sanda za a ba mu auren ya'ya mata sai a ce ciyarwata ta sauka daga kan uban ta dawo kan. Haka annabi ya ce. To suna ga ina dalili abin da aka ce hatta abincin sadaka yake baka, haka je wajen bai baka kuɗi ba ka banka mai wuta, kuma shikenan ya mutu da muka raka aka kai shi, shikenan an ya kashe shi, ya yi farin ciki ya ji daɗi ya kashe uba. Allah kai mana tsari da mummunan kaddara, wallahi wannan mummunan kaddara ce. Allah kai mana tsari. Masu ya ma'aiki mu dawo kan abin da ya shafi. To wai in tambaya, wai me ya yawo to wannan din? Shi me ya ziga shi ya wancan abin? Duniya. Ko kuɗi ko? Ko? Ai dai akan kuɗi ne, duniya shine na ce muku wancan hadisi annabi ya ce a ji tsoron duniya, haka annabi ya ce. Fattakun duniya. Ya ce ku ji tsoron duniya. Saboda me ita ce ta halaka na baya ko ita ta halaka na ƙarshe. Dama haka manzo Allah ya ce duniya. Yanzu mace ce da hijabi duk komai, wallahi malam hada niqabi ita tsinanniya. Ɗazin wallahi hijabi har nan har ƙasa bulun bakar munafika aka tsana. Aka ke me wannan a cikin buhu, ta ce ba komai. Buhu ne kusan guda 7 ta loda su akan mashin, aka tare ta me wannan kike ta kai maga kin nan. Yar ina ce ki aka kama ta ce ni yar kankara ce. Yar kankara ce aka tsina ta ce to shikenan zauna. DSS sun kama ta so da an kai musu magana. Buɗe wannan buhunan ta ce a'a kayan hatsari ne. In abinci ne in ya bare ba ka ce wallahi sai ki buɗa. Ana buɗawa nan bindigogi ne, nan bama-bamai ne, nan alburusai ne, bullet. Wani daga cikinsu ya yanke ta a hannu. Ya ce faɗa mana ina za ki kai. Ta ce a dama wannan yan dajin nake kaiwa in sai da musu nima in samu riba kuma zo in ƙara siya aka, kuma wani ne a Kano ya ɗora ni akan harkar, ni kuma can nake kai musu. Kin ga wannan dai duniyar ita ce manzon Allah ce a ji tsoronta. Duk aikar saboda ita ake. Yanzu kaga ta san ita matan nan za a kai, za a kashe iyaye, za a kashe ƴaƴa, za a raba wata uwar da ɗanta, a raba wani ɗan da uwa iyaye, amma duk bata da matsala. Dawa ta da ake cewa mai jin kai ba mata ba, ita da ta ga abun tsoro ba yanzu hece ta dai yanzu an keka shi an bushe ba wannan abun wallahi duk ya daina. Nan da har ba a so a bi da mace ma ta hanyar makawarta saboda irin razanin su. To yanzu macen ce ma za ka je ka same ta a makawartar an ba ta wani asiri a can za ta je ma ta yi shi. Allah ka tsare imanin mu saboda manzon Allah. Wasu ya guje a kun dakatar da masarauta. Hafsa za ku raba mana hankali ke da kun san tsarin waliman nan.